akwai mutane waɗanda suke zama depressed, waɗanda mafi yawancinsu rashin sanin Allah shi ke kawo wannan ciwon na depression. Yana cikin kunci mafi girma da ɗan adam ke iya shiga. Ɗan adam ya wayi gari bai san daɗin duniya ba. Ɗan adam ya wayi gari komai ka bashi na duniya bai jin daɗi. Yana cikin kuncin rayuwa, wanda likitoci sun san irin wannan ciwon, musamman likitocin ƙwaƙwalwa, psychiatrist sun san da irin wannan ciwon. Da yawan masu irin wannan ciwon ma sukan shiga shawara ta cewa su kashe kawunansu. Wani zai je ya sha guba, wani zai hau saman dutse ya faɗo, wani ya hau gada ya faɗo, wani ya shiga mota ya je ya kashe kai ne, ga sunan dai, wanda mu nan ba mu da su da yawa saboda akwai Allah cikin zukatanmu. Ƙasashe inda babu Allah, inda ba su san Allah ba, inda babu Allah cikin zukatansu, secular countries, in ka je irin US, in ka je UK da sauran ƙasashe na Europe, inda duk abin da ya faru gare ka baka tunanin cewa Allah ya ƙaddarto maka, to can suka fi fama da wannan matsalar. Jami'o'insu da dama sun yi bincike sun gano cewa rashin sa Allah cikin zuciya shi ke kawo irin wannan ciwon a mafi yawan lokuta, wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya mana bayani. Allah madaukakin sarki ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kawar da kai ne daga ambatuna, ya zamanto babu Allah cikin zuciyar shi, komai ya faru gare shi shi bai san Allah ba, bai tunanin Allah safe, bai tunanin Allah da rana, bai tunanin Allah da maraice. Hasali ma da yawansu ba su ko imani da cewa akwai Allah ba, kawai duniya ta zo ne ga ta nan dai, komai yana faruwa ne ba tare da wani ubangiji wanda yake controlling din faruwar shi ba. To duk waɗanda suka zamo haka, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wannan mutumin mai irin wannan rayuwar yana da rayuwa ta kunci, a rayuwa ta depression. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, yinin kiyama kuma za mu tayar da shi yana makaho. Saboda a duniya ya zama makaho ko? Duk alamomin da ke nuna mai Allah bai gane su ba. Ya kalli rana ya ce babu wanda ya yi ta, ya kalli wata ya ce babu wanda ya yi shi, ya kalli halittun da ke zagayawa gaban idon shi ya ce babu wanda ya halicce su, ya kalli kai ne ya ce babu wanda ya halicce shi. Duk wata aya ta Allah ya runtsa ido, ya zama makaho, bai ganin wanda ya halicci wannan ayar. To yinin kiyama ko dole zai tashi makaho. Domin idan mutum ya mutu da wani abu, to zai tashi yinin kiyama yana aikata wannan abin. Tunda ya mutu da makabta, to zai tashi yinin kiyama makaho. To irin waɗannan mutanen su suka fi samun wannan matsalar. Sai ka ga babban multimillionaire ya waye gari bai jin daɗi, ya yi hangin na kanshi ko kuma ya ɗibi guba ya sha ya mutu, yana ganin cewa mutuwa ta fi mishi rayuwa. To shan guba a cikin kowane irin yanayi, shari'ar musulunci ta tabbatar da cewa haramun ne.